أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Asabar ɗaya ga watan biyar shekaran 2021 wanda ya yi daidai da 19 ga watan Ramadan shekara 1442 a yayin da muke gabatar da tafsirin ƙur'ani a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai tarin albarka, ƙungiyar kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ahlul baiti da sahabban da suka bi annabi suka bi ahlul baiti, ma'ana ahlul baiti Safinatun Najati Foundation Asnaf. Kamar yadda muke ta bayani game da matsayin sahabbai, yadda malamai suke ganin ana zagin su ne, ana ci musu mutunci, wanda kuma ba haka ba ne, labari ake bayarwa. Labarin abin da ya faru, labarin abin da suka aikata da mummunar siyasa da aka yi bayan rasuwan manzon Allah, aka danne mutanen kirki, aka ɗaga mutanen banza, aka ba su license, aka ɗaga tutansu tana kaɗawa, waɗanda suka yi ma annabi biyayya kuma aka danne aka sauke tutansu. To wannan shi yasa muke bayani, malamai idan ba su sani ba ne su koma su ƙara karatu don su san menene ya faru bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kuma sun sani, to ɓoye-ɓoye ya ƙare, su fito fili su yi ma jama'a bayani. Al'umman musulmi na da buƙatan su san me ya faru a addininsu. To wannan shi ya kawo muke wannan bayani, alhamdulillahi. Sannan irin siyasan da aka yi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda an ƙirƙiro hadisai na ƙarya, tunda suna jin larabci, sun ƙirƙiro hadisai na ƙarya, sun ba wasu sahabbai darajoji da ba nasu ba, masu darajan kuma an kada darajansu, kamar misali Imamu Ali alaihi salatu wassalam, ƙanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mijin sayyida Fatima az-Zahra, wanda malamanmu manya na ahlus sunna suna cewa ko da Sayyidina Ali bai da kowane matsayi a rayuwan shi, a ce ma bai da kowane matsayi gaba ɗaya, auren na Fatima kaɗai ya sa ya fi kowa daraja bayan annabi. Aurenta kaɗai da ya yi ya sa ya fi kowa daraja, ba kaman shi kuma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Balle kuma ma ga yanda yake, nafsun manzon Allah ne. Manzon Allah ya ce, li'annaka minni ka nafsi, Ali kai a gurina kamar ni da kaina ne, kai raina ne. Yana da wannan matsayin. Sannan ƙur'ani ne ya tabbatar da haka, ba wai wa'annan hadisai da ake rusawa ba. Shi yasa nake cewa ahlul baiti ko ba hadisi ɗaya da ya faɗi darajansu, ko da za a tattara hadisai gaba ɗaya da suka yi maganan ahlul baiti a ce dukkansu ƙirƙira ne, ba haka suke ba. Aya ɗaya cikin ayoyin da suka yi maganansu ya ishe su. To amma wayannan ba aya ko ɗaya, kuma malamai sun kasa kawowa, sai dai a je a samu jahilai a gefe a ce aya kaza yana maganan daraja Abubakar, aya kaza yana maganan darajar Umar, wanda kuma ba haka ba ne. Kawai an rubuta ne a littafan tafsiri da littafan hadisi, kuma gashi duka malaman da kansu sun ce duk ƙarya ne. Ƙarya suka rubuta a littafan. Duk sun rusa, kuna dai biye da mu kuna ji. To, balle ma kuma
hadisan da suka yi magana na darajar Sayyidina Ali, malaman sunna manya waɗanda suke rusa hadisan Abubakar ɗin nan sun ce babu dukkan sahabbai, babu mutumin da hadisai ingantattu wanda babu suka a ciki suka yi maganan darajansa irin Ali bin Abi Talib. In ji malaman sunna waɗanda suke rusa na Abubakar ɗin. Shi kenan, sana abin da za ku lura da shi, hadisan nan da ke rusa Abubakar ɗin nan, malamai da ke rusa Abubakar, wayannan hadisan fa hadisai ne na sunna. Kuma malaman sunna ne suke rusa hadisan. Kenan Abubakar dai bai da wani daraja, domin ka koma wani ɓangare kamar gurin su ‘yan shi'a misali suna da riwayoyi da suke da shi daga Ahlul Baiti. Abubakar bai da daraja ko na sisi a riwayoyinsu su, saboda riwaya ne da ya zo direct daga gidan annabi. A gidan annabi kuma Abubakar kun sani dama bai da kima bai da daraja. Tun da gashi a Buhari ma na Fatima ta yi fushi da shi har ta bar duniya ba ta magana da shi, kuma ta yi ta tsine mishi har ta bar duniya. Zai samu daraja kenan a gidan annabi, na Fatima na fushi da shi, Hassan na fushi da shi, Husaini na fushi da shi, Sayyidina Ali na fushi da shi, duk suna kiran Allah akan shi da Abubakar shi da Umar. Kun ga dai a gidan annabi bai da kima ko na sisi, sauro ya fi shi daraja a gidan annabi. To kun ga hadisai da zai zo daga gidan annabi gaba ɗaya dai ba ma magana Abubakar, shara ne shi. To a inda zai samu darajar kenan fa gurin sunna, kuma sunnan kuma sun rusa shi. Amma duk da haka malamai, Allah akbar, abin tausayi. Taushe kenan dai ga wani hadisin kuma, to, ga wani hadisin me yake cewa shi kuma wai, wannan hadisi yana magana, غضب رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله لغضب أبي بكر manzon Allah yana fushi in Abubakar yayi fushi na san ba ku manta ba, na sha gaya muku cewa babu wata daraja guda ɗaya ko martaba guda ɗaya wanda annabi ya faɗa akan ahlul baiti, ko darajar Imamu Ali, ko na Fatima, ko na Sayyidina Hassan, ko Sayyidina Husaini, ko cikin a'imman nan, ahlul baiti, gaba ɗaya ba daraja ɗaya da annabi ya faɗa a kansu, wanda ba a ƙirƙiro hadisi a kan kowace daraja an ce ba su ba ne Abubakar ne, ko Umaru, ko Usman, ko wani Zubairu, ko waye duk sun ƙwaƙwato sun rarraba musu. To, alhamdulillah dai, malaman da suka kawo littafan kuma su suka ce abin duk ƙarya ne, shiri ne. Yanzu ku duba wannan hadisi, wai in Abubakar ya yi fushi, annabi ya yi fushi. Hadisin nan kuma kowa ya sani, na Fatima ne fa, Allah na fushi da fushinta, annabi na fushi da fushinta, amma kuma gaba ɗaya yanzu wai an koma ya zama na Abubakar. Saboda me? Ai, Abubakar ya ci mutuncin Ali, ya ci mutuncin na Fatima, mun yi bayanin nan jiya, ko? To, yanzu idan ba su ƙirƙiro wannan hadisi ba, dole za a kafurta Abubakar. To, shi yasa suka ƙirƙiro wannan hadisi don a ce, to, ai, shi ma babba ne, in Fatima Allah na fushi don ya yi fushi, annabi na fushi don ta yi fushi, in Fatima Allah na fushi don ta yi fushi, annabi na fushi don ta yi fushi, to Abubakar ma haka, shi ya ce, to ai manya ne ba wani abu, ba manya ba ne, babba ce da ɗan ƙanƙani, wanda ba kowa ba, kawai wannan an ƙirƙiro ne, kuma wannan matsayin ma bai dace da shi ba, bari ku ji, to bari ma mu yi wani abu, yanzu wannan hadisin, an ce Abubakar ne ya fushi, annabi ya yi fushi ko? Shi ne matsayin, to za mu kalli wannan sai kuma mu dawo mu kalli in Fatima ta yi fushi, annabi ya yi fushi, sai mu kalli wace ce Fatima ta cancanci wannan matsayi, mu dubi Abubakar in ya yi fushi, annabi ya yi fushi, kun ga Allah ma ya yi fushi kenan, wane ne kuma Abubakar sai mu kalli shi, ya cancanci wannan matsayi? Ai, ba karatun jarida za mu rinƙa yi muku ba yanda malamai ke tara ku suna yi muku. Dalla-dalla za mu yi muku yanda za ku fahimci ƙarya da gaskiya.
yanda za ku iya bambanta ƙarya da gaskiya insha Allah. Da yanzu bari mu fara kallon wannan. Fi gadabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama li gadabi Abi Bakarin. In annabi ya yi fushi, manzo Allah ya yi fushi, idan Abubakar ya yi fushi, manzo Allah ya yi fushi. To, an Rabi'atul Aslami, an shiga hadisin. An Rabi'atul Aslami ƙala ya ce, sahabi ne na manzon Allah, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan Rabi'atul Aslami. Ƙala ya ce, kana baini wa baina Abi Bakrin kalamun, ya ce wata magana ta shiga tsakanina da Abubakar, ko kuma muna magana tsakanina da Abubakar, faƙala li Abubakarin kalimatan karihtuha. Sai Abubakar ya faɗa mini wata maganan da ban ji daɗinta ba, maganan da na ƙi maganan, wannan dima, amma sai Abubakar ya yi nadaman faɗin maganan, zaginsa ya yi. Ya yi, ba jiya mun yi magana ya zage Aqilu ba, ƙanin manzalla, muka ga kuma yadda aka ƙare a hadisin suka ce dama Abubakar mai zage-zage ne. To kuma gashi ya zagi wani yau. Abubakar da shi da Rabi'atul Aslami suna magana, sai ya gaya masa maganan banza wanda ya ɗaga ma Rabi'a hankali. To, amma kuma sai Abubakar ya yi nadama, shi kanshi ya yi nadama wannan magana da ya gaya masa saboda girmanta. Faƙala sai ce, ya Rabi'a, rudda alayya mislaha, karama. Karama irin wannan magana da na gaya maka, karama a kaina, ko mislaha hatta ya kuna kisasan don ya zama kisasi. To, kun ga dai malamai ya kamata ku san cewa Abubakar maganan da ya yi nan ba mai kyau ba ce, zagi ya yi, kuma yanzu zagin ya dame shi, sai ce ma Rabi'a ya rama don ya zama an yi kisasi, ya zama shi ma ya rama. An yi kisasi ba mai bin wani bashi, ya ce, amma irin wannan kalman za ka faɗa don ya zama kisasi. To, kun ga dai kuma kisasi ya zo, saɓo ya yi, maganan banza ya yi na saɓon Allah. Ƙala, sai Rabi'a kultu li Abubakarin, Rabi'a ya ce, sai na ce ma Abubakar, la af'al, ni kan ba zan rama ba. Faƙala Abubakar, lataƙulanna au la'asta'adiyanna alaika Rasulallah sallallahu Alaihi wasallama, ko dai ka faɗi irin kalman nan da na gaya maka, na zage ka kai maka rama, ko kuma in je in nemi taimakon manzon Allah a kanka, mana zan kai ƙaranka gurin manzon Allah, kuma manzon Allah zai ci mutuncinka, shi ne ma'anan shi. Faƙultu sai na ce, ma ana bi fa'ilin, ba zan rama ba, mana ni ba zan faɗi irin kalman da ka gaya mini ba, ba zan iya gaya maka shi ba. Kaga shi wannan bawan Allah ne, yana tsoron ya faɗi maganan banza ya saba ma Allah. Amma shi Abubakar kuma ya faɗa abin shi, al'adansa ne in kun tuna jiya an gaya mana, mai yawan zage-zage ne shi al'adansa ne. Amma shi wannan sahabin kuma yana ganin ba zai iya ba. Har ma Abubakar na cewa zai kai ƙaran shi gurin annabi, abin da ake so a koya mana a nan, ko da Abubakar ya zalunci wani, in ya kai ƙara gurin annabi, annabi zai goyi bayan shi ne, saboda annabi yana goyon bayan zalunci. Ku duba wannan irin karatu saboda Allah. Ba na taɓa gaya muku ba na ce babu hadisi ɗaya da za a kawo don neman ma annabi don neman ma Abubakar ko Umaru ko Usman wata daraja ba tare da an soki darajar manzo Allah ba. Dole sai an soki darajar annabi za su samu nasu darajan a gurin malamai. To yanzu ku duba, shi yayi zalunci fa, kuma shi ke barazana in ba a rama ba zai kai ƙara, saboda ɗan gata ne annabi zai goyi bayan shi ko da yayi zalunci ko yayi cuta, wani irin annabi ne saboda Allah.
Gaka ba su ma san annabin ba, su akan Abubakar suna iya kada kowane irin daraja na annabi. Oh Allah. Faƙultu ma ana bi fa'ilin sai na ce, ni kan gaskiya ba zan rama ba, ƙala fara fadal arda sai Abubakar ya bugi ƙasa da ƙafansa, idan Balarabe ya faɗi haka, mana mutum ya rataye mai ake cewa, wato mutum da ya ƙi Abubakar sai ya ƙi yadda cewa ya ƙyale wannan sahabin sai da ya kai shi gurin manzon Allah. To, wanta laka ilan nabi sai Abubakar ya juya zai je gurin annabi, kai da ka zagi mutum kuma za ka kai ƙaran shi? To, kun gama dai, amma bar maganan wai wani abu, tukun ma dai yana da wauta. Ka yi mutum laifi kuma ka kai ƙaran shi kuma gurin annabin Allah. Akwai wautan da ya wuce wannan? Maimakon ma ya roƙi wancan to da Allah kar kai ƙara na gurin annabi. A'a wai kuma shi ke zuwa ya fallasa kan shi ga abin da na yi. Kuma yana so wai a hukunta wancan. A'a. Kuma wai shi ne fa haka ba halifan kujeran annabi. Wawa. Subhanallah. Shi kenan dai, wan talaka ilan nabi ya wuce gurin annabi. Wan talaktu tilwahu sai ni ma na wuce na bi bayansa. Faja'a nasun min aslam sai ga wasu mutane sun zo daga ƙabilan aslam suke, faƙalu sai suka ce, yarhamullahu Aba Bakrin, suka ce, Allah dai tausaya mu Abubakar, fi ayyi shay'in yasta'adi alaika, akan me zai kai ƙaranka zai je nemi taimako a kanka, akan me kai mishi, wa huwa allazi qala laka ma qala, bayan kuma shi faɗi abu ya gaya maka abin da ya gaya maka, kuma shine mai kai ƙara. Su kansu ka gani mutanen Aslam ɗin sun yi mamaki, sahabbai ne, suna mamaki, ta wani irin mutum ne wannan, kuma shi ya gaya maka abin da ya gaya maka, kuma shi ne mai gudu ya je samu annabi ya kai ƙara. Yanzu wani kafiri ne zai ji wannan labari ya yi sha'awan addininmu, wani kafiri ne zai a karanta mu wannan hadisi ya yi sha'awan manzon Allah, mai goyon bayan zalunci, mai taimakon azzalumi, ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa huwa allazi qala laka ma qala, qultu sai na ce atadruna ma haza, kun san me wannan kuwa? Haza Abubakar as-Siddiq, wannan fa shine Abubakar as-Siddiq, haza sani isnaini, shine fa na biyun biyu, izuhuma fil gari, yayin da suke cikin kogo. Ai hadisin kogo nan dai mun shiga uku. Hadisin kogo sani isnaini, kai Buhari Allah ya saka maka da alheri, Buhari ya ce ba shi bane. Iyakum la yaltafitu, kai ku yi shuru fa, kada ya je ji maganan ku ya waiga ya ga muna maganan shi. Fayarakum tansuruni, kare ga alaihi, kare ga kaman kuna taimaka mini ne akan shi, fayagdibu, don kada ya je yayi fushi, don in yayi fushi fayati rasulullah sallallahu alaihi wasallama, idan ya je gurin manzon Allah da fushi, fayagdibu li ghadabi, annabi zai fushi don fushin shi. Fayagdibu Allahu azza wa jalla, sai Allah shi ma yayi fushi. Allah na fushi don azalumi ya yi fushi, inna lillahi wa inna ilaihi. Mutum ya zalunci wani, shi ya zagi wancan, kuma shi ne mai fushi, kuma annabi ma sai ya hau ya yi fushi, Allah ma sai ya yi fushi, don azalumi ya yi fushi. Allah, musuluncin ke nan malamai, ku fito fili ku yi ma jama'a bayani su gane addininsu. Su san wane ne annabinsu, wannan cin mutuncin da kuke ma annabi ya isa, ko laifi annabi ya muku, ya kamata ku yafe mishi haka. To, kara ku yi magana da ƙarfi fa, don ya waigo ga kuna taimako na zai yi fushi, kuma ya je gaban annabi da fushi, annabi zai yi fushi, Allah ma zai yi fushi don ya yi fushi. Annabi zai yi fushi don ya yi fushi, Allah zai yi fushi don annabi ya yi fushi, faya haliku Rabi'a, sai Rabi'a ya halaka, mana sai ni in halaka. To
don haka addinin da annabi ya zo da shi yake wa zai yi, wa zai yi wannan addini, sai dai irin ku da ke yin addinin ido rufe, tunda ku a gurinku haka annabin yake kuma kuka bi, saboda ido rufe kuke addinin, ba kuma san annabin naku ba, to ni na bi annabi ne don ba haka yake ba, na tabbatar ba haka yake ba, shi yasa na bi shi. Inda na yadda haka yake wallahi ba zan bi shi ba. To amma ku da kuke bin addinin ba tare da kun san addinin ba, ba ku san annabin ku ba, ba ku san waye Allahn ku ba. Shi yasa kuke iya cin mutuncin annabi kuma kuna takaman ku malamai ne a addinin. Subhanallah. Me yasa kuka ga muke ta kokarin kare annabin? Don ba irin wannan annabin mu muka bi ba, annabi Muhammadu Rasulullahi, wa innaka la'ala kulukin azim, shi mu muka bi. Ta shi kenan dai, ta sai ya yi fushi, annabi sai ya yi fushi shi ma. Wato, to yanzu ku duba, shi dai Abubakar yanzu a zalimi ne a wannan hadisi, malamai ku yi mini gyara, idan abin da ya yi daidai ne har yake neman a yi ƙisasi a rama don ya zama an yi ƙisasi, sai ku ce to ba zalunci ya yi ba, ya kyauta ne, kuma idan ba zalunci ya yi ba, abu mai kyau ya gaya ma wancan, a me yasa zai nemi a rama don a yi ƙisasi? Me yasa wancan sahabin kuma zai ce ba zai rama ba in alheri ne? Idan misali ya ce kai Rabi'a, Allah Ubangiji ya fi Allah Rabi'a, Allah ya baka aljanna misali, sai ce to ni ma ga ya mini haka, sai ce ba zan faɗa ba Abubakar, Abubakar ce wallahi zai ƙara ka guri annabin baka faɗa ba, ya ce wallahi ni ba zan faɗa ba. To in ma haka ya faru, ashe Rabi'a ya san Abubakar ba ɗan aljanna ba kenan. Shi yasa bai so ya yi ƙarya. In ba haka ba, in maganan kirke gaya ma Rabi'a ya ce Rabi'a rama, ai zai rama. To amma Rabi'a ce ban iya faɗin wannan magana da kai ka gaya mini, ba zan iya faɗan shi ba. Ashe kun ga ba maganan kirki ya faɗa ba, amma kuma annabi zai yi fushi. Yayin Abubakar ya yi fushi, ya yi zalunci, kuma da ya zo gaban annabi ya yi fushi, annabi zai ce, ni ma na yi fushi. To na Fatima ba haka take ba, ku gaya mana wanda ta taɓa zalunta, annabi ya yi fushi don ta yi zalunci. Ku faɗa mu ji, ko Sayyidina Ali, ku faɗi inda Ali ya zalunci wani annabi ya yi fushi. Ai da kuka ji manzo Allah yana cewa in Fatima ta yi fushi Allah, annabi ya yi fushi, Allah ya yi fushi, ai saboda ita ba a zaluma ba ce, tahira ce matuhura, tsarkakkiya ce kuma in ji Ƙur'ani. Labarin ya fito ne ta inda ba ku iya ƙaryatawa, ƙura'ani ne, wa yutahhirakum tatahira, kuma Allah bai taba gaya ma Abubakar haka ba, kaga inda Allah ya kama ku kenan, Allah bai taba gaya ma annabin abin nan, Allah bai taba gaya ma Abubakar wa yutahhirakum tatahira ba, bai ciki, to na Fatima na ciki, shi yasa in ta yi fushi, fushinta na gaskiya ne, shi yasa Allah zai fushi, annabi zai fushi, don annabi gaskiya yake bi. Shi yasa Allah zai fushi don Allah gaskiya yake bi. Allah da annabi ba su goyon bayan zalunci. Dana na Fatima za ta yi zalunci, ba yanda za yi annabi ce in ta yi fushi shi ma ya yi fushi. Ba yanda za yi annabi ce in ta yi fushi Allah ya yi fushi. Amma sun tabbatar da ba za ta yi zalunci ba ne. To amma wannan gashi ya yi zalunci kuma zai kai ƙaran wanda ya zalunta, kuma ana tsoron ya yi fushi annabi zai yi fushi. Haka annabin yake, malamai. Kaga san ma ba su san waye annabin ba, shi yasa suke walakanta shi, shi yasa suke fifita Abubakar akan shi, suke fifita Umaru akan shi, suke fifita kowa ma akan shi. Ta yin ya fushi annabi zai fushi fa ligaza bihi fa ya halika wa Rabi'a, in kuma haka ya faru kun ga Rabi'a ya hallaka. Allah sarki bawan Allah, qalu sai suka ce mata amuruna, ta yanzu mai kake mana umarni da shi, ƙala sai ce, irji uku koma kawai, kada ya fushi, ko shafinku kare ganku ya yi fushi. Ƙala ya ce, fantalaka abubakarin ilan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa tabatahu wa hadi,
sai Abubakar ya wuce gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa alihi, sai na bi shi ne kadai in ji Rabi'a. Hatta ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fa haddasahu al-hadisa kama kana, kuma da ya guzo da Abubakar ya iso gurin Annabi sai ba shi labarin abin da ya faru, yanda ya faru. Farafa a ilayyar ra'asahu, sai manzo Allah ya ɗaga kansa ya kalle ni, wa ƙala sai ce, ya Rabi'a, malaka walis Siddiq, ya kai Rabi'a, mai haɗa ka da Siddiq. Ka duba fa, kuma Abubakar bai ƙarya ba, ya gaya ma Annabi abin da ya faru, na zage shi, kuma na ce rama, ya ƙi rama, shi yasa ne ƙaran shi. Kuma sai Annabi ya kalli Rabi'a, ya ce, kai Rabi'a, mai haɗa ka da Siddiqu. Ƙoltu sai na ce, ya Rasulallah, ya manzala kana kaza wa kaza, gashi kaza ne ya faru. Faƙala li kalimatan karituwa, sai Abubakar ya gaya mini maganan da ban ji daɗin shi ba. Faƙala li sai manzala ya ce mini, faƙala li sai Abubakar ya ce mini, ƙul kama ƙultu, hatta ya kuna ƙisasan, ka faɗi kamar yadda ni na faɗa don ya zama karama. Fa'a baitu sai na kiramawa, faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya ce mini, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mini, fala tarudda alaihi, Rabi'a kar karama, shi ma Annabi ya ga maganan babba ne. Allah akbar. Shi ma Annabi maganan ya ga ashe babba ne, ya ce Rabi'a kar karama. Walakin ƙul, kai dai abin da za ka faɗa Rabi'a, ka ce gafarallahu laka ya Ababakar, Allah dai ya fi maka Abubakar, Allah. Kuma wannan hadisin ba wai an kawo shi don a soki Abubakar ba ne fa, an kawo ne don a nuna darajan Abubakar. Yanzu darajan ke na wannan? Yanzu abin kirki ya yi, me Annabi zai ce, Rabi'a ya roƙan masa gafara. Ka dai shi Allah ya fi ma Abubakar, abin babba ne, ka gani? Kai, malamai, Allah akbar, ai, duk lokaci, shi sa abin nan, Allah yake ba mu labarin malaman bani Isra'ila, su ma haka Allah ya walakanta su yadda ya walakanta wayannan malaman. Yanzu wayannan malaman ba su san Allah ya walakanta su ya kaskanta su ba. Ba su da basiran ganewa, idan har za ku koma ku nema annabinku irin wannan kallon, ina mutuncinku, mutuncin annabinku shi ne naku. Daga kare shi Allah ya fi mishi Rabi'a, manzo Allah ya kasa magana ya ce, to Rabi'a, ka dai ya fi, ka ce Allah ya fi ma Abubakar, ƙul gafarallahu laka ya Ababakarin. Faƙultu sai na ce, gafarallahu laka ya Ababakarin, ta Abubakar Allah dai ya fe maka. Ƙalal Hassan, sai Hassan ya ce, fawalla Abubakarin wa huwa ya buki, sai Abubakar ya juya ya wuce yana ta kuka. Ka gani? To, me aka so nuna mana a nan? In ya yi fushi, annabi ya yi fushi. To, kuma yanzu da annabi ya shi abin da ya yi, ba maganan fushi ya ce, to, sai dai alaikan maka gafara Abubakar. To, yanzu idan Abubakar ya yi fushi, annabi ya yi fushi, ko? Shi ne hujjan. To, amma kuma Abubakar ɗin nan azalumi ne, yana zagin mutane, yana zaluntan mutane, ya cuci mutum kuma ya kai ƙaran shi. To, ya kai ƙaran shi don annabi ya yi fushi da wancan ya yi faɗa da shi. Da wance mai da magana annabi ce, to gaskiya karkarama, ka dai ce Abubakar Allah ya fe maka don abin ya yi girma. Amma kuma ya yi fushi annabi na fushi, in ya yi fushi Allah na fushi. Amma ku dubi siffan mutumin da in ya yi fushi annabi ya yi fushi, ku dubi siffansa, azalumi ne mai cutan jama'a. Sannan bari mu dubi wace ce Fatima wanda in ta yi fushi annabi ya yi fushi, in ta yi fushi Allah ya yi fushi. Ko da yake ajiya ma mun ta kawo a karatu irin wannan ko? To bari mu ɗora akan na jiya.
akhraja Abu Ya'la ya kawo hadisi wal Bazzar da Bazzar an Sa'ad ibn Abi Waqqas daga Sa'ad ibn Abi Waqqas kala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man aza aliyan faqad azani duk wanda ya cutar da Ali ne ya cutar to yanzu na Ali aka fara kawowa bari mu kalli wane ne Ali malamai ku taimake mu da wuri ɗaya tak inda Ali ya taɓa zalunci. Wuri ɗaya tak, yanzu dai gashi wannan jiya dai mun gani Abubakar ya zagi ƙanin annabi, kuma a hadisin sai aka ce dama mai yawan zagi ne al'adan shi ne, ko kun ga ba mutumin kirki ba ne. Sannan gashi yau ya ci mutuncin Rabi'a, har abin shi kanshi Abubakar abin da ya yi mishi girma ya ce a rama. Wancan kuma tun da mutumin kirki ne ga ba zai ma yi iya furta maganan da Abubakar ya yi ba. Ya kai ƙara gurin annabi ya je abin ya ce to gaskiya Abubakar sai dai a nema maka gafara. Rabi'a shi annabi ma oh Allah akbar maimakon annabi ma ya ce to shikenan Abubakar an yafe maka sai ya ce Rabi'a kai ne zaka nema masa gafara. Ka ce Allah ya yafe mishi saboda ya zalunce shi. To don Allah ku ba mu wuri ɗaya tak inda Ali ya taɓa zaluntan wani. Muna sauraron ku don Allah ku taimake mu ya zama da sauri zuwa gobe ya shigo hannunmu. Ga wuri kaza Ali ya taɓa zalunta ko na ƙarya ne ku turo mana za mu fahimtar da al'umma su gane na ƙarya ne. Ko na ƙarya ne in kuna da shi wuri kaza Ali ya taɓa zalunci wuri ɗaya tak. Ku ce a rayuwansa so ɗaya tak Ali ya taɓa zalunci so ɗaya, ko da irin na ƙarya ne da kuke ruwaitowa don Allah ku turo mana. Ali bai taɓa zalunci ba, bai taɓa ba kuma ƙur'ani ya yabi Ali mutumin kirki ne, salihi ne, yardajje ne, sannan mai tsarki ne, bai taɓa zunubi ba har ya bar duniya, annabi ya tabbatar ƙur'ani ya tabbatar. Kuma mai tsarki ne shi bai da ƙazanta irin na wannan Abubakar ɗin. To, shi ya sa annabi ya ce, man aza aliyan faqad azani, duk wanda ya cutar da Ali ya cutar da ni, saboda Ali ba zai taɓa cutar da kowa ba, duk wanda ya cutar da shi ya zalunce shi. Kuma shi tsokan annabi ne, jinin annabi ne, nafsin annabi ne, da haka duk abin da ya taɓa shi ya taɓa annabi. Za ku ƙirƙiro hadisi ma in ya yi Abubakar ya fushi, annabi ya yi fushi ba tare da kun duba wai Abubakar ɗin nan ba, yana da tsaftan da zai zama haka? Abubakar yana da tsaftan da in ya yi fushi, annabi ya yi fushi, in ya yi fushi, Allah ya yi fushi. Yanzu yanda ya zagi Rabi'a, ya ci mishi mutunci, ya ce Rabi'a ya rama, kaga ya cuci Rabi'a, to a ce Rabi'a ya rama. Kaga zai ji zafi ko sai ya yi fushi, sai ke sha annabi shi mai kama fushi, ko sai Allah shi mai kama fushi, saboda Abubakar ya yi zalunci an rama. La ilaha illallah. To, hadisai na dewa a wannan babin, wanda kuma malamai ba su yi suka a ciki ba, musulmai gaba ɗaya sun yarda hadisan masu kyau ne. Sannan a labarin na Fatima, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin nan al'allamatul hamdani ash-shafi'i ya ruwaito a cikin littafinsa mawaddatul qurba mawadda ta 11 an Aisha annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qad qala fatimatu bada'atun minni faman azaha faqad azani Fatimatu yankin tsoka ne daga gare ni, don haka jinin da ke gudu jikin annabi shi ke gudu jikin na Fatima, tsokarsa ce abin da ya taba ta ya taba shi, sannan bugu da ƙari kuma Allah ya ce ba mai laifi ba ce, ba mai cutar mutane ba ce, ba mai zaluntan al'umma ba ce, ba mai zagin mutane ba ce, sannan mai tsarki ce Allah ya tsarkake ta. Shi yasa annabi ya ce to duk abin da ya cutar da ita ya cutar da ni, shi kuma Abubakar fa, me yake da shi da abin da ya cutar da shi ya cutar da annabi?
saboda ya cutar da annabi sai abin da ya cutar da shi ya cutar da annabi, abin da ya cutar da shi ya taimaki annabi. Sannan ya zo a cikin as-sawa'iqul muhriqa Ahmad ibn Hanbali da al-Hakim ne sabori an musawwir annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala Fatimatu bada'ati yaghdibuni ma yaghdibuha, Fatima tsoka ta ce duk abin da ya fusatar da ita ya fusatar da ni. Wannan matsayin ake so a samun ma Abubakar kuma aka rusa shi a hadisin. Ko maimakon masu ɗan yanke su faɗi in ya yi fushi annabi ya yi fushi su yi shuru, kuma sai suka kawo inda ya zalunci kuma a cikin magana, ai Allah kamun Allah. Fatimatu bada'ati, Fatima tsoka ta ce, ya gudibu ni ma ya gudibuha, duk abin da ya fusatar da ita, ya fusatar da ni saboda abin nan tsarkakakkiya ce. Wa yubsitu ni ma yubsituha, duk abin da ya dame ni ya dame ta. Sannan a cikin shafi na 114 har yanzu a hadisi na 5 akhraja Ahmad, Imamu Ahmad ibn Hanbali wa Tirmizi da Tirmizi wal Hakim da Hakim sun ruwaito an ibn Zubairi daga ibn Zubair radiyallahu anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innama Fatimatu bada'atun minni, abin sani kawai Fatima tsoka ce daga gare ni, yuzini ma azaha, duk abin da ya cutar da ita ya cutar da ni, wa yunsibuni ma ansabaha, kuma duk abin da ya wahal da Fatima ya wahal da ni, saboda tsoka ce ta annabi, kuma ga matsayinta a gurin annabin, kuma ga matsayinta a gurin Allah. Don haka in ta yi fushi annabi ya yi fushi saboda mutumiyar kirki ce, saliha mai tsarki ce, in ji ƙur'ani. Shi yasa duk wanda ya taɓa ta Allah ya yi fushi, don an taɓa masa wanda yake ji da ita. To shi kuma Abubakar fa, sai Allah ya yi fushi saboda ya yi zalunci? Yanzu dai ga hadisi dai malamai za a yi muku dariya ma in kuka ƙaryata ni. Al'umma za su yi muku dariya don karantawa ne ga littafin a gabana, kuma kun san karatun. Kuma a littafin aka ce Abubakar ya yi zalunci, amma kuma aka ce ya yi fushi annabi ya yi fushi, saboda shi azzalumi ne, annabi na goyon bayan azzalumi. Haba ba ku tsoron Allah? Sannan roito a cikin shafi na 108, Fatimatu bada'atun minni, ku duba yadda ake ruwan hadisai, mun ma yanke ne fa na ce mu tsora akan na jiya. Kawai an ɗora a kan na jiya ne, ci gaba ne, kuma sai mu shekara ba mu gama karatun nan ba in za mu ci gaba da bayani a kan na Fatima. Amma wannan bayanin farko, tashin farko ma azzalumi ne, shi ne za a haɗa da na Fatima? Har a ƙirƙiro hadisi Allah annabi na fushin ya yi fushi saboda annabi ya ce in Fatima ta yi fushi shi ya yi fushi, sai a ɗauko Abubakar. Kuma Allah ya kama su, ba ma Allah wayo, ai sai Allah ya kama su a cikin maganan sai suka tura Abubakar a zalumi ne, ba shi kenan ba kan. Manzo Allah ya ce Fatimatu bada'atun minni yasurruni ma yasurruha, Fatima tsoka ce da gare ni, duk abin da ya faranta mata rai ya faranta mini rai. Warawal Qanduzi fi Yanabi'il Mawadda al-Babul Khamis wal Khamsun ƙala ya ce wa fi sahih Bukhari, Kanduzi ya ce ya zo a cikin sahih Bukhari anil Musawwir ibn Mukhrima anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ƙala, kuma kun ce duk abin da ya zo a Buhari mai kyau ne yayi ko, to a cikin Buhari gashi ya zo annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Fatimatu bada'atun minni faman agdabaha agdabani, yace Fatima tsoka ce da gare ni, duk wanda ya fusata Fatima ya fusatar da ni. Saboda Fatima ba za ta taɓa zaluntan kowa ba, in kaga Fatima abu ya same ta an zalunce ta ne, ba ta taɓa zaluntan wani, in kaga ta yi fushi to an cutar da ita ne, ba ta taɓa cutar da wani, to shi yasa annabi ya ce duk wanda ya cutar da Fatima ya cutar da ni, duk wanda ya fusatar da Fatima ya fusatar da ni. Wai sai aka ba Abubakar, ba kuma duba wani ma mai ɗan haske-haske ku bai shi.
wannan matsayin ba kuma duba wani ku bashi wanda ma za a ce wannan hadisin ƙarya ne, amma dai mutumin kirki ne, amma kuma sai ku kawo azalumi kuma da kanku kuka kawo zaluncin shi, gashi nan, kuma aka haɗa zaluncin da matsayin. Kai. To, ƙala kuma ya ce, wa fi sahih Muslim, haka kuma ya zo a cikin sahih Muslim, innama Fatimatu bada'atun minni, yuzaini ma azaha, wa yunsibuni ma ansabaha. Fatima tsoka ce da gare ni, duk abin da ya cutar da ita ya cutar da ni, abin da ya wahal da ita ya wahal da ni, a cikin sahih Muslim ma. Sannan ya zo a cikin shafi na 108, Fatimatu bada'atun minni, yasurruni ma yasurruha. Fatima tsoka ce da gare ni, duk abin da ya faranta mata rai ya faranta mini rai. Warawal Kanduzi har wa yau fi Yanabi'ul Mawadda, okay, Hamdani ne wancan. Yanzu Kanduzi ya ruwaito a cikin Yanabi'ul Mawadda babi na 55, ƙala ya ce, wa fi Sahih Bukhari, ya zo a cikin Sahih Bukhari, anil Musawwar, Ibn Mukhrima, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ƙala ya ce, Fatimatu bada'atun minni, faman agdabani, Fatima tsoka ce da gare ni, duk wanda ya fusata ta ya fusatar da ni. Ƙala ya ce, wa fi sahih Muslim, shi ma ya ce daga sahih Muslim, innama Fatimatu bada'atun minni, yuzini man azaha, duk wanda ya cutar da ita ya cutar da ni, duk wanda ya cutar da ita, kowane ne, Abubakar ya cutar da ita, kuma gashi a Buharin, har tabar duniya ba ta magana da shi. Ta ƙaurace masa saboda zaluntanta da ya yi, kuma ya cuci addinin Musulunci. To, ga annabi ya ce, duk wanda ya cutar da ita ya cutar da shi, wa ya surruni ma a sarraha, kuma duk abin da ya faranta mata rai ya faranta mini rai. Ƙalal Kanduzi ya ce, wa fi Tirmizi, ya zo kuma har yanzu a cikin Tirmizi, an Musawwar, daga Musawwar, innaha bada'atun minni yuribuni ma rabaha, wa yu'zini ma azaha, tsoka ce daga gare ni ita Fatima, duk abin da ya wahal da ita ya wahal da ni, duk abin da ya cutar da ita ya cutar da ni. Kuma a cikin Tirmizi ko an ce hasanun sahihun, hadisun hasanun sahihun, sun ce hadisin hasan ne kuma sahihi. Wa fi Tirmizi aidan har wa yau cikin Tirmizi, an ibn Zubair, ya zo daga ibn Zubair, innama Fatimatu bada'atun minni yuzini ma azaha wa yunsibuni ma ansabaha. Manzo Allah yayi ta gargadi, yayi ta ja musu kunni, ku kiyayi Fatima, duk abin da ya taba ta ya taba ni, duk wanda ya cutar da ta ya cutar da ni, duk wanda ya fusata ta ya fusata ni, amma ba su ji ba, sai da suka cutar da ita bayan shi. Hadisun hasanin sahih shi ma. To, wa fi Tirmizi aidan har yanzu ya zo cikin Tirmizi kuma, wa ibn Maja da ibn Maja, an Subaihin maula Ummi Salama, maulan Ummu Salama wa Zaid ibn Arqam da Zaid ibn Arqam ƙala sun ce, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ƙala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li aliyin, manzo Allah ya ce ma Sayyidina Ali wa Fatima da Fatima, bari in koma ku jin da karatun ya fito. Wa fi Tirmizi aidan cikin sahihu Tirmizi, wa ibn Maja da ibn Maja, wanda aka ce duk abin da ya zo a ciki sahihi ne, ingantacce ne, to malamai in kun ƙaryata ku gaya mana. To, ƙala li aliyin, manzo Allah ya ce ma Ali, wa Fatima da Fatima, wal Hassan da Hassan, wal Hussein da Hussein, duka annabi ya kalle su ya ce musu, ana harbun liman harabtum, ni mai yaƙi ne ga dukkan wanda kuka yaƙa, duk wanda kuka yi faɗa da shi ina faɗa da shi. Wasilmun liman salamtum, kuma mai zaman lafiya ne da duk wanda kuka zauna lafiya da shi, domin duk wanda kuka zauna lafiya da shi, ina mai zaman lafiya da shi don na san mutumin kirki ne kenan, duk kuma wanda kuka yi faɗa da shi, ina faɗa da shi don na san shaidani ne kenan. Kun gani, wannan shine karatun, duk wanda kaga sun yi faɗa da shi shaidani ne, bai da wani fassara, bai da wani fassara, in kuma malamai na da fassaran da ba wannan ba su kawo, kuma mu tabbatar musu kalman da na yi ba zan janye shi ba, with no apology, zan tabbatar musu duk wanda Sayyidina Ali, Nana Fatima, Sayyidina Hassan, Sayyidina Husaini suka yi faɗa da shi, shaidani ne a gurin Allah da manzonsa.
wannan ya tabbata. Qala al-Qanduzi, sannan Qanduzi ya ce wa fi kunuzi daqa'iq lil Mannawi, ya zo a cikin al-kunuzu a kunuzu daqa'iq na al-Mannawi, inna Allah yaghdabu li ghadabi Fatima, Allah na fushi in Fatima ta yi fushi, wa yarda li ridaha, Allah na farin ciki yana yarda in ta yarda, saboda matsayinta a gurin shi, matsayinta a gurin shi, matsayinta a gurin shi, li yudhiba ankum ar-rijsa, sannan wa yutahhirakum tathira, ba kazanta tare da ita ko na digo, sannan kuma Allah ya tsarkake ta tsarkakewa, duk wani abu na ƙasa da ƙasƙanci baya tare da ita, yayi nisa da ita, duk wani abu kuskure, zunubi, sabo yayi nisa da ita, ba irin wannan mutumin naku ba. To wannan fa shi yasa muke wannan karatun, ku dubi mutanen nan manya da Allah ya yi magana akan girmansu, sai a ɗauki girman a kai makazamai. To kuma a ce kar mu yi magana, kar mu bambanta, kar mu faɗi gaskiya, kar mu faɗi yanda abin yake. Wani ba sakwace ne, wai je aikin haji, to wai dama yana jin zamzam, ruwan zamzam, ya ɗauka zaƙi ne da ruwan, ya ji zamzam. To shi ya je haji yana jikin shi na rawa, yana Allah Allah ya gama dawafi ya sha ruwan zanzan. Ya gama dawafi ya je ya yi sa'i, ya yi komai, ya je ya ɗabi ruwa a kofi, irin kofinan nan, ya ɗabi ruwa a kofi, ya kafa kai, ya sha kwal. Da ya cire kai a ruwa sai ce, wanga ruwa ba su da daɗi. Aka ce Alhaji ba a faɗi, ce ba a faɗin gaskiya. Shi ne wannan, wai kan mu faɗi gaskiya, za mu faɗa. To shi kenan, sakwatawa ku yi haƙuri. To shi kenan ko, Allah na fushi in ta yi fushi, Allah yana yadda in ta yadda. To ƙala rawahu Dailami, kuma Dailami ya ruwaito wannan hadisin shi ma. Wa ƙala Ibnu Hajar fi sawa'iqil muhriqa, kuma Ibnu Hajar ya ruwaito wannan hadisi. Malam muka ce za mu ci gaba da wayannan hadisai da Allah da manzonsa suka yi magana akan mutanen nan tsarkaka, wallahi sai mu shekara, ba mu tashi ba mu yi buɗe baki ba. Sai mu shekara, saboda na gama da littafan nan zan sa a kwaso wasu mu ci gaba, wallahi za a shekara. To wa'yannan su ne za a haɗa da wa'yannan da Abubakar, ba kuma jin kunya? Su za a haɗa da Abubakar, inda ma ake ta kokuwa a sama masa girma dole sai da aka fito da zaluncinsa tukun? Sai dai mu yanke kawai. Ta ya za su ayi ƙulmuhuri ƙafa, to babu tahaziri min bugudihim wa sabbihim, babin gargaɗi, an gargaɗi musulmi, babin gargaɗi daga abin nan, daga ƙiyayya da su ko zaginsu. To, don Allah jama'a ku ba da hankalinku, jiya muka karanta hutuban Abubakar inda ya zagi Sayyidina Ali, ya zagi na Fatima, ko? Kuma duk abin da za ku ji an ce ƙala Rasulullahi, su Abubakar ɗin nan ne fa a gaban shi a lokacin, ba wai ni da kai ba ne. A'a, mu ma don mun zo ne yanzu ya shafe mu, amma a lokacin ba mu nan bai shafe mu ba. Don haka Abubakar da Umar da sauran sahabbai duka ake gaya ma wannan karatu, don annabi ne a tsaye a gabansu yake magana da su. To ga abin da annabi ya gaya musu. An Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, bari in gaya muku farkon, ƙala Ibnu Hajari, don kada ko ku manta, Ibnu Hajar al-Askalani ya kawo a cikin As-Sawa'iqul Muhriqa a shafi na 143, babu tahaziri, babin gargaɗe ga babun gargaɗe min bugudihim wa sabbihim, gargaɗe daga ƙiyayya da su da kuma zaginsu. An gargaɗi al'umma, kada ku kuskura ku yi ƙiyayya da ahlul baiti, kada ku kuskura ku zagi ahlul baiti, kada ku kuskura.
to ga sakamakon inji annabi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce man sabba ahla baiti, duk wanda ya zagi ahlul baiti na kamar yanda Abubakar ya zagi Ali da Fatima a hutubansa na jiya, fa inna ma yartaddu anillahi wal islam, yayi ridda, ya rabu da Allah, ya rabu da musulunci. Ni na faɗa, annabi ne ya faɗa, in kana da rigima don Allah ka yi da manzan Allah, maganansa ne ba ni na faɗa ba. Duk wanda ya zagi ahlul baiti na yanda Abubakar ya zagi Ali da Fatima, kan ahlul baiti ma ya kama ya zaga, ba ma jikin ahlul baitin ko ƙafafuwan kan gaba ɗaya ya kama ya zaga Ali da Fatima. To duk wanda ya zagi ahlul baiti na ya yi ridda, ya bar Allah, ya bar musulunci. Waman yanzu sai a ce malaman nan sun yarda da lahira? Duk gargaɗin nan na annabi, amma suna nan suna goyon bayan masu cin mutuncin annabi, kuma a ce sun san lahira, kawai a baki ne, amma Allah ya taimake mu, ai ana mutuwa, za ku mutu. To, duk wanda ya zagi ahlul baiti na ya yi ridda, ya rabu da Allah, ya rabu da musulunci, in ji annabi, wa man azani fi itrati, duk wanda ya cutar da ni a cikin ’ya'yana, fa alaihi la'anatullah, tsinuwar Allah, la'anan Allah, ɗebin albarka ya tabbata ga mutumin, yanda Abubakar ya yi jiya a hutuban jiya da muka karanta. Wa man adani fi itrati, duk wanda ya cutar da ni a cikin ’ya'yana, faqad adalla, ya cutar da Allah. Annabi ke magana don Allah, in kana da matsala samu annabi, ka same shi, ka ce don me zai yi wannan magana, sai ku yi rigima can tsakaninka da shi. Ni karantawa ne kawai, kuma ɗan saƙo bai laifi, in ji Bahaushe. To, waman adani fi itrati, duk wanda ya cutar da ni cikin ’ya'yana, faqad adalla, haƙiƙa ya cutar da Allah. Inna Allah harrama aljannata ala man zalama ahla baiti, Allah ya haramta aljanna akan duk wanda ya zalunci ahlul baitina. To, Abubakar da Umaru, me kuka yi da Nana Fatima, yaya kuka yi da Sayyidina Ali? Aljanna ya haramta a gare su, don na ce Umar kafiri ne, sun ɗaga jijiyan wuya, don jahilai ne, wawaye ba su san ma kome ba, hukuncin musulunci ma ba su san shi ba. Hukuncin musuluncin, to Abubakar ɗin ma gashi bai san hukuncin musulunci ba, ya cuci mutum kuma ya ƙaran shi. Jiya yana cewa Fatima ta kawo shaidu, kuma ƙaddaran a hannunta take, maimakon shi ne zai kawo shaidu cewa ba nata ba ne, bai san hukuncin ba, balle su. Tunda sun ce wa'yannan za a bi, ba dole su gaji jahilcinsu ba. Inna Allah harrama aljannata ala man zalama ahla baiti, Allah ya haramta aljanna akan duk wanda ya zalunci ahlul baiti na, au qatalahum, ko ya yaƙe su, au a'ana alaihim, ko ya taimaki mai faɗa da su, au sabbahum, ko ya zage su, wuta zai je, in ji annabi. Duk wanda ya ce, na cika tsanani, to annabi ne ashe ya yi tsananin. Ba shi kenan ba? Ka dubi magana fa, daga manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama, man sabba ahla baiti fa inna ma yartaddu anillahi wal islam, ya yi ridda, ya bar Allah, ya bar musulunci. Man azani fi itrati fa alaihi la'anatullah, duk wanda ya cutar da ni cikin ’ya'yana, mana duk wanda ya cutar da ɗaya a cikin ’ya'yana, fa alaihi la'anatullah, tsinuwar Allah, ɗebewan albarka ya tabbata gare shi.
wa man azani fi itrati duk wanda ya cutar da wani ɗana faqad azalla ya cutar da Allah. Inna Allah harrama aljannata ala man zalama ahla baiti. Allah ya haramta aljanna, gara ma ka daina sallah da azumin ka dan huta ma. Ko da yake ku yi ta yi tun da abinci kuke nema da musuluncin, ko abinci kuke ci da musuluncin, in kun bar musuluncin ma bayan da za ku yi, ku yi ta yi. Ba shi sa suke tsoron faɗin gaskiya ba, tun da su addinin sun ɗauka na neman abinci ne, su faɗi ƙarya a tara musu dukiya, su ci mai kyau, su hau mai kyau, su kwanta a mai kyau, saboda suna faɗin ƙarya. Ya kuluna kamata kulul an'amu wan naru maswallahum. Allah ya ce suna ci kamar yadda dabbobi ke ci kuma wuta ne ƙarshensu. Ka sayo ragon layya ka ɗaure sai kai ta kiwo, kai ta faɗa da yara, kun ba shi dusa yau kuwa, kun ɗebo ciyawa kuwa, an ba shi ruwa kuwa, kana ta kulawa da shi, kana ta kiwo, ka ba shi abu mai kyau ya ci, ka kula, amma ina ne makoman shi, a wuta zai ƙare. To, Allah ya yi misali da waɗannan miyagun malamai, ku ci mai kyau, ku sha mai kyau, ku kwana a guri mai kyau saboda ƙarya da kuke samun duniya, amma wannaru masu wallahum in ji ƙur'ani, ya kuluna kamata kulul an'amu suna ci kamar yadda dabbobi ke ci, wannaru masu wallahum. To, inna Allah harrama aljannata ala man zalama ahla baiti, duk wanda ya zalunci ahlul baiti na Allah ya haramta aljanna a kansa, au qatalahum ko ya yaƙe su, au a'ana alaihim ko ya taimaki mai faɗa da su. An ce Abubakar ya cuci na Fatima, ya cuci Ali, ya cuci ahlul baiti, Umaru haka, waye haka, Usman haka, kace mutanen kirki ne, to annabi ya ce aljanna haramu ne a gare ka kai ma, kai da kake taimaka musu. Aw sabbahum ko ya zage su, zagi ma wannan ka zage su dan wuta ne kai, in ji annabi. Daka hattara al'umma, hattara, wallahi ku kiyaye kanku da ahlul baiti. Su ne aljannanku, su ne wutanku. Su ne aljannanku in kun kyautata musu, su ne wutanku in kun saba musu, ba ruwan Allah. Ka san malaman nan su wawaye ne, gani suke kawai an je lahira sai su je su samu Allah ya kame akan wani katon kujera da babban rawani, ya sha alkebba, yana jiran su, malam yawo ka yi sauta shi kenan. Ko da yake ba kai daidai a duniya ba, amma dai to ya za yi wuce, sun ɗauka haka za yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ina ma za ka ga Allahn. Ai abin tsoron kenan, ina ma za ka ga Allahn. Mala'iku ne, gilazun shidadun la ya'asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Umurni suke karɓa daga Allah, ku yi mishi kaza. Wannan ku ci uban shi, wannan ku raka shi zuwa masaukin shi aljanna, wannan a yi masa kaza. Daka ko ka yi ihu ko ka yi kuka ba mai jinka, ba ruwan Allah da kai, da tsakaninka ne da mala'iku, su kuma ba su jin yarenka, ba ruwansu. Umarni suke cikawa. Ya cikin Sahih Buhari, wai ra'ayi mun je, za mu je gidan Allah, sai mu yi sallama yana ciki, sai mu yi sallama, muka yi sallama, can muna jiran shi a ƙofan gidan shi, sai gashi sai ya fito, ya yi magana da mu. Allahn! Hai, wayo Allah. To, hadisan kawai sai dai mu yanke su, suna da yawa. Sannan, bari in ɗan ƙara muku wannan. A yanabi'ul mawadda, a mawaddatul ƙurba na Hamdani, wannan babban waliyin Allahn, ƙudwatul arifina, zubdatu sadati, ƙudwatul arifina. Mun yi bayanin shi a baya,
ya kawo hadisai, shi ma kawai za mu yanke ne. Hadisi daga Ata'u ya ruwaito, daga manzala sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito, ƙala yana cewa, Su'ilat Aisha an Ali, an tambayi Aisha wane ne Ali, mana suna so su san, wai Alin nan me matsayin shi, me matsayin Ali yake Aisha. Qalat sai na Aisha ta ce, Zalika khairul bashar, ai bayan manzo Allah ba kaman shi. Ma shakka fihi illa kafirun, ba wanda zai shakka matsayin Ali sai kafiri. Wayancan kuma ba ma shakka suka yi ba, ci masa mutunci ma suka yi. Sannan tsallake ne kawai za a yi ta yi, suna da yawa. Manzala sallallahu ya ce, Bugudu aliyin kufurun, ƙin Ali kafirci ne, kun ga dai karatun ta kowane ɓangare muka ɗauko shi, in daga gaba ne, in daga baya ne, in daga dama ne, in daga hagu ne, in daga sama ne, in daga ƙasa ne, gaba ɗaya karatu na nuna kafircin duk wanda ya cutar da bayin Allah nan. Su Abubakar da suka cutar da su menene matsayinsu malamai, ku gaya mana muji. Bugudu aliyin kufurun, ƙin Ali kafirci ne, wa bugudu bani Hashim nifaqun, ƙin bani Hashim munafinci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, La yuhibbu aliyan illa mu'minun, babu wanda zai so Ali sai mumini, wala yubghiduhu illa kafirun, babu wanda zai ƙi Ali sai kafiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Man sabba aliyan faqad sabbani, wa man sabbani faqad sabba Allah, duk wanda ya zagi Ali hakika ya zage ni, kuma wanda ya zage ni ya zagi Allah. Ku gaya mini abin nan matsayin hutuban Abubakar da ya yi jiya, ya zagi manzo Allah abin nan, ya zagi na Fatima, ya zagi Ali. Yanzu malamai fatawa nake nema, menene matsayin Abubakar mai wannan hutuban? Man sabba aliyan faqad sabbani, duk wanda ya zagi Ali ya zage ni, wa man sabbani faqad sabba Allah, duk wanda ya zage ni ya zage Allah, in ji annabi. Kai, wayo Allah, wa'an Jami' ibn Umairin radiyallahu anhu ƙala ya ce, Ƙulna li Aisha, mun ce ma Aisha, kaifa kana manzilu aliyin min Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, wai yaya matsayin Ali yake ne a gurin manzon Allah, yake Aisha, yaya matsayin Ali yake gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa alihi. Qalat sai na Aisha ta ce, kana akramu rijalina ala Rasulillah, duk mazanmu gaba ɗaya musulmai, dukkan mazanmu, kaga hadda babanta, dukkan mazanmu ba wanda ya kai shi matsayi da daraja gurin manzon Allah. To, kai kuma kana zaune a nan, ka ce Abubakar ya fi shi, kuma ga Aisha ta ce, Ali ya fi babanta, kai da Aisha wa ya fi wani kusa da Abubakar? Ko saɓani aka samu, wani ya gaya maka Abubakar ya fi Ali, sannan ’yar Abubakar ta ce Ali, annabi ya ce Ali ya fi Abubakar, ba za ka karɓi na ’yar shi ba? Duk wanda zai gaya maka Abubakar ya fi Ali, bai kai Aisha a gurin Abubakar ba, to ta ce Ali ya fi Abubakar, ba dai ƙaryanku ya ƙare ba? Ibn Umar, ɗan Sayyidina Umar, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu rijalikum Ali ibn Abi Talib, fiyayyen mazajen ku shine Ali ibn Abi Talib, duk mazajen musulmi ba kaman Ali ibn Abi Talib, in ji annabi.
wa khairu shababikum al-Hasan wal Husayn, matasan ku duka kuma ba kaman Hassan da Husaini, wa khairu nisa'ikum Fatimata binti Muhammadin, kuma mata duka ba kaman na Fatima ‘yar Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. To bari in dan koma da baya kaɗan, wa khairu shababikum al-Hasan wal Husayn, a matasanku, samarinku musulmai babu kaman Hassan da Husaini. To abin da karatun ke nunawa, hadda dattawa wanda ba dattawan ahlul baiti ba, manzo Allah Sayyidina Ali na Fatima sun fi Hassan da Husaini. Karatun kenan, amma in ka cire su ba wani dattijon da ya kai su, kowane ne shi. Karka je ka ce Abubakar ya fi Hassan, Abu Umaru ya fi Husaini, ba gaskiya kai wa zai kai su kusa da shi, wa zai kai wa'annan kusa da Hassan da Husaini. Karka shayi su yara suka girma, har da manyan sun girme su. An karɓo daga nana Aisha, inna Allaha qad ahida ilayya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, akwai alkawari tsakanina da Allah, anna man karaja ala aliyin, cewa duk wanda ya fita faɗa da Ali, duk wanda zai fito ya faɗa da Ali, fa huwa kafirun finnari, kafiri ne, ɗan wuta ne. Ƙila sai aka ce mana na Aisha, lima karashi alayhi, ke me yasa kika fito kika yi faɗa da shi? Kuma kina da wannan ilimi cewa annabi ya ce duk wanda ya fito ya faɗa da shi kafiri ne kuma ɗan wuta, ke me yasa kika fito kika yi faɗa da shi? Qalat sai ta ce, ana nasitu hazal hadis, na manta wannan hadisin ne, yawmal jamal, a ranar da aka yi yaƙin jamal, na yi mantuwa ne. Mantuwa ta yi, ta ce, na manta, hatta zakartuhu bil basara, sai da muna dawowa na gama faɗa da shi ina dawowa da na iso Basra sai na tuna hadisin, wa ana astaghfirullah, amma nan na istighfari. To, kaga ita mantuwa ta yi ko? Ta ce ta yi faɗa da shi, da bata manta ba da kafura ce ‘yar wuta. To, ku malaman yanzu kuma mantawa kuka yi? To, ma kun manta mun tuna muku. Ya gani, ita ta yi mantuwa ne, Kufa. To, wayo Allah. Hashim ibn al-Buraid ya ce, ƙala ibn Mas'ud, wannan babban sahabin, Abdullahi ibn Mas'ud, wanda wasu malamai ke cewa ya fi kowa sanin ƙur'ani ɗin nan, akwai malamai na lusunna manya da ke cewa ibn Mas'ud ya ce ya fi kowa sanin ƙur'ani. To shi ibn Mas'ud ɗin, ashe ya fi kowa sanin ƙur'anin nan banda manya, yana nufin sawoyin shi, ba da manya yake yi ba, da sawoyin shi yake yi. Na ga wayansu littafai da yawa, ai ba wanda ya kai ibn Mas'ud sanin Qur'ani tunda su ba su tantance karatu, ba su fahimtar karatu. A da ya faɗa ka yana nufin ƴan uwan shi sawo irin su Abubakar, irin su Umar, duk ya fi su sanin Qur'ani, abin da yake nufi kenan. Amma bari ku ji. To ibn Mas'ud da kanshi ya ce, qara'atu 70 suratan ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Na yi karatun Sura 70 a gurin manzon Allah. Sura 70 na Ƙur'ani na karanta gurin manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama. Wa qara'atul baqiyata, kuma na karanta sauran surorin Ƙur'ani ala a'lami hazihil ummati ba'da nabiyina, a gurin wanda ya fi kowa ilimi a wannan al'umma bayan annabinmu Ali ibn Abi Talib. Daga shi yasa na ce yana nufin sawoyin shi, ba wai da bai sa manya ciki ba, manyan su suka koya mishi. An karɓo Muhammad ibn Salim al-Bazzar, ƙala ya ce, kuntu ma'a Sa'id ibn al-Musayyib, ba dai kuna tune da hutuban Abubakar na jiya ba, da muka karanto? To,
Muhammad ibn Salim al-Bazzar ƙala ya ce, kuntu ma'a Sa'id ibn al-Musayyib fi rauda, ina tare da Sa'id ibn al-Musayyib a raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yawmal jumu'a a ranan juma'a, faja'a khatibun min bani Umayya alaihi la'ana, sai ga wani limamin juma'a na banu Umayya ya shigo, tunda sun kwace mimbarin manzo Allah lokacin dama annabi ya faɗa za su kwace mimbarin shi, in su Abubakar sun kwace, Abubakar zai ba Umar zai ba wannan, hadde su yi ta tafiya haka. To sai liman ya shigo mimbarin annabi raudan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranan juma'a ne, kuma kun ga a littafin ne fa aka ci alaihi la'ana, ba ni na faɗa ba, kai leƙa nan ka gani Sidi Yasir, ba ka gani ba zo ka duba. Ka gani nan ko? Alaihi la'anatu. Tsinuwar Allah, Allah ɗebe musu albarka, banu Umayya, ba ni na faɗa ba. To, fosa idal mimbara, da limamin ya zo sai ya hau mimbari, fadakara amiral muminina a cikin hutubansa na Juma'a shi limamin na banu Umayya, sai ya ambace amirul muminina Ali ibn Abi Talib, wa ƙala sai ce, inna Rasulallah sallallahu alaihi wasallama lam yudnihi min mahabbatin, ba ya jawo Ali a jiki don yana son shi bane, wa inna ma adnahu li yakuffa sharrahu, ya dai jawo shi a jiki ne don ya kare kanshi daga sharrin Ali. Faƙala lahu Sa'idun, sai aka ji Sa'id ibn al-Musayyib yana bala'in tsoronsu, amma sai kuma aka ji yana cewa, aka farta billazi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula. Yanzu har ka kafurce, zaka zama kafiri, zaka kafurta da wanda ya halice ka daga ƙasa, sannan ya halice ka daga maniyi, sannan ya daidaita ka, ya halice ka, ya daidaita ka namiji. Yanzu har zaka kafurce masa. Sa'idun Musayyib yana faɗa da liman na hutuba, da ya faɗi wannan sai aka ji Sa'idun Musayyib yana faɗa da shi, yana gaya mishi wannan magana, kuma duk kusan abu ɗaya ne su, amma duk da haka ya ta faɗa da liman. Summa akaza aswabahu ala fihi, sai kuma ga Sa'idun Musayyib bayan ya gama faɗin wannan magana, sai kuma jikin shi ya mutu, sai na kama rigan shi yana toshe bakin shi da shi, kamar yana tsoro, ya ji tsoron maganan da yi, saboda abin nan, consequence ɗin. Faƙalu sai jama'an da ke wurin suka ce, Malaka ya aba Muhammadin wali imamin min bani Umayya, me yasa za ka yi ma limamin bani Umayya irin wannan abin da ka yi? Me ya haɗa ka da shi haka? Faƙala sai Sa'idun Musayyib wanda ya yi wannan karatun, faƙala sai ce, don aya ce a ƙur'ani. Sai ya ce, akatatu wallahi, na yi kuskure wallahi, wallahi ma adiri ma ƙultu, wallahi ban san lokacin da na faɗi wannan magana ba. Illa anni samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu min alƙabri hazal ƙaula, ni dai na ji manzo Allah ne yana faɗan wannan magana daga kabarin shi. Fa qultu kama qala, sai ni ma na faɗi yanda na ji manzo Allah ya faɗa. Tunda ai ga mimbarin annabi ga kabarin shi. To da wannan limamin ya zagi Sayyidina Ali, sai aka je Sayyidun Musayyib kawai ya faɗi wannan magana. Aka farta billazi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula. Ya kafurta liman da ayan Qur'ani. Shine Sayyidun Musayyib yake bada labari yace wallahi ban san ni na faɗa ba. Kawai na ji manzo Allah ne da liman ya zagi Ali, sai na ji muryar manzo Allah daga kabari yana faɗan wannan magana, shine ni ma na ji na faɗa. Sallallahu alaihi wasallama. To shine Abubakar ya ci mu a mutunci a kutuban shi na jiya, ya zazzage shi ya zagi na Fatima. Malamai ku gaya mana matsayin Abubakar. In ku malamai ne. Kai bare dan barku haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.